Wani direba ne a radio sosai ne. Na ye kani bauchi kawai zo ake na Abuja. Ya san ko bana ji turanci, bana ji turanci ya zo kani Abuja. Ka ce ka haka Bauchi ba? Ye mana. To a baban Allah ai kana garin Bauchi. He da Allah kai shi mun ƙarya. Nan me za ki ce mun Bauchi ba Abuja baba, Abuja na radio. Kana garin Bauchi. Wato garin Barista Muhammad Abubakar makawo babba, baban mu ba? Kai ka kai. Wannan sako ne daga kwamishinan watsa labarai na jihar Bauchi, wato Umar Ibrahim.